idan mutum ya yi hamma falyaba yadahu ala fihi sai ya ɗora hannunsa akan bakin shi. idan mutum ya yi hamma ya ɗora hannunsa akan bakinsa. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا خالد بن عبد الله البجلي قال حدثنا سهيل بن أبي صالح المدني عن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبي سعيد الخدري. أبو سعيد الخدري yana da yaro da ake kiransa Abdurrahman, shine ce an ibni abi sa'idin. Suhail bin abi salihin ya karbo hadisin daga yaron Abu Sa'idin al-Khudri, sahabin manzon Allah, shine ake kira Abdurrahman bin abi Sa'idin al-Khudri. An abi Sa'idin al-Khudri ya karbo hadisin daga mahaifinsa shine Abu Sa'idin al-Khudri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisi daga annabi. قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي إذا تساءب أحدكم إذن دينكو يي همّا فليضع يده بفيه سيدور هنونسا أباكينشي فإن الشيطان يدخل فيه سبب الشيطان ينشغى باكينشي. حديث يا إنغانتا. wannan hadisin al'imamu muslim ya ruwaito shi, yana babu tashmitil atisi wa karahati tasa'u, hadisi na 2995. al'imamu muslim ya kawo riwayoyin hadisin Abu Sa'id al-Khudri daban-daban. wannan ɗaya ne daga cikin riwayoyin. Akwai riwayar da ta zo idza tasa'aba ahadukum, idan wani daga cikinku yayi hamma falyumsik biyadihi sai ya kama hannunsa. falyumsik biyadihi sai ya kama hannunsa, fa inna shaytana yadkhul, saboda shaytan yana shiga. kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam yace mutum ya kama hannunsa, kamar yadda ya faɗa a littafin da muka karanta, falyaba yadahu, ya ɗora hannunsa. sahihu muslim ya kama hannunsa, ina nufin ya kama hannunsa ya dora akan bakin shi. Akwai riwayar da ta zo kuma idza tasa'aba ahadukum, idan mutum yayi hamma falyumsik bi yadihi ala fihi, sai ya kama hannunsa ya dora akan bakinsa, fa inna shaytana yadkhul, don ko shaytan yana shiga. Akwai riwaya